Ina taya ki murnar samun juna biyu da kika yi. Allah ya raba lafiya. Akwai abubuwa kaɗan da zaki iya kula da su idan kika tabbatar da kina da ciki. Abin da zaki fara yi shine ki garzaya asibiti domin a tabbatar miki da wannan ciki. Idan aka tabbatar miki da wannan cikin, za a yi sauran gwaje-gwaje da bincike domin a tabbata babu wani abu daban da kuma yake damun ki ko akwai wani ciwo da sauransu. Duk abin da aka samu kuwa za a yi maganin shi. Za kuma a gaya miki ranar da zaki fara zuwa awo, tunda ba yanzu bane zaki zo awo ana fara shi ne daga wata 4 sama. So za a gaya miki ranar da zaki zo awo. Za kuma a baki kwayoyi da za su taimaka miki a jikinki wajen gina lafiyanki da kuma gina kwayoyin halittar jiki na yaro da ke jikinki da kuma duk dan ƙarin jini. Duk wani ciwo, duk wani abu da zaki ji a jikinki da baki gane mishi ba, kada ki sha magani da kanki, kada ki je chemist ki ce a baki magani kaza. Yanzu kina da abu a cikinki wanda yake girma, wanda shan maganin nan hala zai iya kawo illa gare shi. So ki yi kokari duk abin da kika ji, a jikinki da bai miki daidai ba, ki je asibiti. Su ne za su tabbatar da abin da yake damunki kuma a baki magani wanda zai miki amfani. Tsaftan jiki yana da muhimmanci sosai, musamman ga wacce take da juna biyu. Yana da kyau ki kula da jikinki, ki kula da wajen da zaki na zuwa banɗaki, ki kula da tsarki da tsaftan kayan jikinki. Tsaftan baki ma yana da muhimmanci sosai ga mai ciki, saboda akwai ƙwayar cutar da zai iya kawo illa ga cikin da ke jikinta daga baki. Tsafta na muhalli shi ma yana da muhimmanci sosai, musamman mu da muke nan Najeriya muke fama da ciwon sauro, wato malaria kenan. Malaria yana da illa sosai ga mai ciki, wanda har zai iya kaiwa ma ga zubar da ciki. So ki kula, kwana a cikin net zai bada kariya daga kamuwa daga wannan cuta na ciwon sauro. Ki yi kokari kina cin abinci, kina cin ganye-ganye, kina shan ruwa akai-akai. Sannan idan ke mai fita kasuwa ne, ko kuma kina zuwa shago da sauransu, ko kuma kina yawan fita motsa jiki da sauransu, duk abin da kike ki ci gaba da yin su. Kada ki ce zaki tsaya saboda yanzu kin samu juna biyu. Duk abin da ka san kin saba yi, ki ci gaba da yin su. Kawai dai komai zaki na yi sesa ne a hankali, saboda yanzu ba ki kadai bane wa jikin naki. Duk abin da ke kwaɗayi, duk abin da ke son ci, komai dai a ci shi a daidai. Ba wai yayi yaji da yawa ba, ba yayi siga da yawa, ba yayi zaki da yawa ba, komai a. Sai kuma ki kula da hutunki. Ki kwanta ki bacci lokacin da kika ji bacci. Ki huta lokacin da kika ji gajiya. Kada ki gajiyar da jikinki, kabobin jikinki da sauransu. Da fatan zaki kula.